Assalamu alaikum yan uwa, barka da warhaka. Masha Allah, yau bidiyon namu zan kawo muku shi na akan wata game ne. Game din, domin game din tana da matukar muhimmanci, tana da daɗi sosai. Game din kamar yadda kuke gani ga ta wannan, ga ta nan ƙasan nan, ga ta yanzu zan nuna muku yadda za ka yi downloading ɗinta da kuma yadda za ka yi amfani da ita. Da farko dai bari mu shiga mu ɗan ɗana ta ga yadda take, domin game din tana da kyau sosai, tana da daɗi fiye da yadda kake tsammani. Kamar da farko dai bari dai zan ɗana muku ita ga yadda take, za kuma mu gwada maka yadda za ka yi installing ɗinta da kuma yadda za ka yi downloading ɗinta cikin sauƙi. Domin game din tana da kyau, tana kuma da daɗi, tana da ɗibe kewa. Domin koda kana zaune kai kadai kana game din nan, kaga sosai za ka ji daɗin ta. Nan fuskar ta farko kamar dai mu da yake dama muna da ita, za mu koma mai downloading ɗinta. To kaga dai yadda take. To da farko za mu gwada maka yadda za ka yi downloading ɗin game ɗin da yadda za ka yi installing ɗinta ka kuma, domin game ɗin tana da daɗi ne sosai, shi yasa muka zaɓe ta a cikin gyama-gyamai, muka ce bari mu bidiyo a kanta. Da farko ga abin da za ka rubuta nan, ga shi nan jan rubutun nan, za ma ka iya duba yanayin jan rubutun, za kuma yawa ga shi kamar haka. Nan ka shiga gyama-gyaman suna da yawa irin nata, to amma abin da ya sa maka dauke ta ita wannan, tana da daɗi ne sosai, tana da daɗi, tana kuma da daɗi sosai dai, kai da dai ba abin da zan ce, kai da kanka idan ka shiga za ka gani. Domin game tana da kyau sosai. Ko da ke mun riga ma mun yi downloading ɗinta, sai dai za mu shiga dai mu gwada muku yadda take bayan ka yi downloading ɗinta kamar haka. Fuska ta farko da za ta nuna maka, kai da baka taɓa yin amfani da ita ba, shine za ta gwada maka wannan fuska. Bayan ta nuna maka fuskar nan, za ta gwado maka gida, tana kaiwa har gida na 6, ƙarshen ta gida 6. Kenan za ka yi ƙoƙari ka wuce mataki na 1, na 2, na 3, na 4, amma tana da sai ka ganta. To anan za ka yi ƙoƙari ka sa shekarunka, to amma ba lallai ne ka sa shekarunka ba, abinda ka yi ra'ayi za ka iya ka sa ko me ma, ko nawa ne ma, ko 100 ma za ka iya sa, amma dai mu yanzu bari mu sa zuwa dai ko 30 ko 20 haka. Bayan ka sa shekarunka ka danna ok, ka dai sa shekarun da ka zaɓa dai ka ok, abinda za ta nuna maka, za ta dawo da kai wurin wannan, ba wai ta dawo baya bane, ta dai gaba ne. Ta dai kamar wani alama ce da yake zai nuna maka game din tana da kyau ne sosai. To kaga kai tsaye za ka je cikin game din. Gashi haka nan, gashi abin da za ka ga yana nuna maka, ka danna sama, na ƙasa kuma gashi ka danna ƙasa, ka danna ƙasa kuma ɗanyen, ka jira dai za ka ga. To kai haka, kar ka haɗu da motar nan. Idan ka haɗu da motar nan, to kaga kana haɗuwa da motar nan, to matsala ne, domin za ka ga akwai ƙaton mutum za a ce ko aljani dai, to ga shi nan kuma za ka danna screen ɗin wayar ka su biyu za ka taba a hankali, za ka taba su biyu a gen kawai a gani. To shi abin nan amfani shi ba yadda za a yi ko da mota ka tare, kaga ta tare ka, za ka fashe ta ne kawai ka wuce. To kaga za ka kauce, amma in ba shi, duk motar da ka tare sai ta kaɗe ka, ko a ce sai ta kaɗe aljanu dan abin dai. To kaganta, domin game tana da daɗi sosai, Allah tana da daɗi. Domin sai ka ma shiga ka yi downloading ɗinta, za ka san magana da nake faɗa ma gaskiya ne. Bayan haka za ka ganta, kaga za ka yi ƙoƙari ka ringa ɗan samun ɗan abubuwan nan fahimtar ɗin nan kana samu, domin shi ne zai baka damar da za ka ci mataki na 1, na 2, na 3. amma wanda za ka takura, ba lalle ne sai ka ci shi ba. Za ka iya barin shi ma ka wuce nan ƙasa. Bari mu haɗu da motar nan, ka ga me zai faru. Ka gani, ka gan shi to kaga an riga an yi game over. To hakan ɗin yana nufin kenan abin da